To mu muna neman taimakon Annabi Muhammadu. Kamar yadda kai kace ba ka neman taimakon manzo Allah, mu muna taimakon Annabi Muhammadu. Allah muna tawassali da jakin gidan Muhammadu Rasulullahi. Allah muna da tawassali da takalmin Muhammadu Rasulullahi. Allah muna da tawassali da makewayin Annabi Muhammadu. Allah muna tawassali da makewayin Annabi Muhammadu. Allah muna tawassali da rigan Muhammadu Rasulullahi. Allah ka rufa mana asiri don waɗannan kayayyakin Allah. Allah ka hane mu taɓewa duniyarmu da lahiranmu. Allah dan jakin Muhammadu Rasulullahi. Allah dan kututturen dabinan da Annabi Muhammadu ke hawaye hudu ba. Allah ka tsare mu da dukkan wani bala'i na duniya da lahira. Allah dan kututturen dabinan da Annabi Muhammadu ke hawaye hudu ba masallacinsa, ka tsare mu ka kare mu da dukkan wani sharrika. Duk masoyin Annabi ce amin. Allah muna tawassali da gurin zaman Annabi Muhammadu. Allah muna tawassali da abokan Annabi Muhammadu. Allah muna tawassali da ƴaƴansa da matansa da jikokinsa da masoyansa ila yawmal qiyamati. Allah muna tawassali da majalisar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah dan taguwar manzon Allah. Allah dan taguwar Annabi Muhammadu. Allah dan taguwar manzon Allah. Allah dan taguwar Annabi Muhammadu. Allah dan taguwar Annabi Muhammadu. Allah dan taguwar Annabi Muhammadu. Allah dan takobin Muhammadu Rasulullahi, ka tsare mu da dukkan abin da ba ma so. Allah muna neman ceton Annabi ko ina miki. Allah muna neman ceton Annabi, ka sani Allah muna neman ceton Annabi. Allah mu ba mu daga cikin wanda ba sa neman ceton Annabi. Allah mu muna neman ceton Annabi. Allah muna neman albarkar abin da ya raba Annabi Muhammadu. Allah kai mana Allah kai mana albarka, ka cece mu dan Annabi, ka cece mu dan abin da duk ya raba Annabi Muhammadu. Duk kankantan abin da ya raba Annabi Muhammadu, Allah ka sani a idanunmu muna ganin girman sa.